a cikinsu akwai uban wanda aka rataya wa taya a Edo. Wannan miliyan 100 ko tasa ce ba zai magananta ba. In akwai uwarsa, wannan miliyan 100 da aka ce an ba wa su Malam Balalau ko magananta mutum ba zai yi ba. Amma wannan shi yake nuna maka tsantsar rashin kishinmu da 'yan uwanmu. Tsantsar rashin kishinmu. Wani gani yake in muna magana, wai abin da mu muke so a kare su Malam Balalau kar a zo a ci musu mutunci saboda kun raina mana wayo. Lallai kawai manta da 'yan uwanmu waɗancan wanda aka yi musu kisan gilla, kisan zalunci, waɗanda ba na jin cewa har yanzu an kai sati guda da yin wancan rashin mutunci da ya gabata. Abu na gaba da nake so ɗan ja hankali a kai shine, ko shakka babu 'yan uwanmu mutanen arewa, musamman 'yan social media, ko shakka babu hasashen da aka yi akan da yawa daga cikin 'yan social media ya tabbata. Hasashen shi ne, dama mutane da yawa sun yi hasashen cewa wannan mutanenmu da aka kashe a Edo, duk inda aka yi kwana 2-3 mutane suna maganganu a social media, in ba sa'a ba wani abu yana zuwa, wani update yana zuwa sabo, shikenan mutane sai su karkata su koma kansa. An manta da maganar mutanen da aka kashe, duka rudin da aka yi ya zama na ƙarya, ya zama na banza, ya zama ƙarya ce dama. Duk da dama a cikin waɗanda suke manya-manyan 'yan social media ne, waɗanda sunansu ko in ce suna da followers ba 'yan kaɗan ba, dama da yawansu, dama waɗansunsu ma ko magana ma ba su yi akan abin da ya shafi kashe mutanen nan ba. Sun ƙi su yi magana saboda tsoro na abin da zai biyo baya, saboda tsoro na kar su rasa followers ɗinsu. Sun yadda su rasa 'yan uwansu waɗanda suke gari ɗaya, addini ɗaya, wani ma unguwarsu ɗaya da waɗanda aka kashe ɗin. Amma duka mutanenmu sun yadda su rasa waɗancan, sun yadda a yi musu wancan wulaƙancin akan me, akan followers ɗinsu, akan watakila abin da za a kafe su a social media a gaya musu na cewa watakila ba haka ya kamata su yi ba, mai yiwa waɗansu su zarge su da cewa bai kamata su yi magana ba. Saboda haka ko shakka babu wannan shine ƙarshen abun kunya na ƙarshe. Kuma ni ina tabbatar muku da cewa, na rantse da Allah, in dai a haka ne wai ake maganar cewa wai arewa za ta gyaru, za a kwato yanci, duk ƙarya kuke yi, maƙaryata ne ku, wallahi maƙaryata ne ku, kuma munafukai ne ku. Yanzu ka ɗauki maganar da ake yi ta Malam Balalau, har waɗanda ba su yi magana a wani lokacin da aka kashe mutanen nan ba, yanzu sun fito suna zage-zage akan maganar Balalau, akan maganar miliyan 100. Miliyan 100 nan ta fi mutum 20 ɗin da aka kashe gabaki ɗaya a yanzu haka in kawo social media. Yanda wasu suke tada jijiyar wuya akan miliyan 100 nan da ba ta ubansu ba. Wataƙila ma in an bi diddigi, in gaske ne an ba da kuɗin, mai yiwuwa ma wani ne a cikin ma'aikatan gwamnatin ma kurin a aljihun shi kawai fitar da miliyan 100 ya ce ga shi a jaya aikin, ba ma kuɗin gwamnati ba ne. Amma ka je ka ga yadda mutane suka tada hankalinsu, suke tada jijiyoyin wuya, suke ta zage-zage. Hadafinsu shine malamai, walau na ɗariƙa, walau na izala, walau na kowane ɓangare, irin waɗannan mutanen da kaga sun dage suna ta zage-zagen nan, hadafinsu shine duk malamin ɓangaren da suka gama da shi, suka gama zaginsa, to za su koma kuma ɗaya ɓangaren. Ko ka sani ko baka sani ba, ka je ka rubuta ka ajiye, ni ne nan na gaya maka. In dai kai malami ne, amma lissafin ka yana baka cewa yanzu gashi ana zagin malamin ɓangare kaza, yanzu bara in taya su, bara yanzu tunda dama mun raba aƙida da shi, mun raba kaza da shi, bara in taya su, to ka jira kai ma za su zage ka. Kuma yanda suke sauke kowane malami kan shoulder, ko malaman wani bangare kan shoulder, wallahi kai ma ko a wani bangare kake baka tsira ba, za su sauke ka a shoulder, inda waɗannan yaran ne. Saboda su aqidan su shine duk wanda, in dai kana hawa munbari kana qala Allahu qala rasulu, ana kallon ka kana wa'azi, kai ko ba a kallon ka kana wa'azi, abinda suke so ka zauna cikin zauren ka ko cikin masallacin ka, su ne za su dinga zuwa office na gwamnati, su ne za a dinga ba mukamai, su ne za a dinga ba kwangila. Abinda suka samu, kai a matsayinka na malami sai su zo su ce maka, to akramaka Allahu ga 2000, akramaka Allahu ga 500, akramaka Allahu ga 5000 a je a sayo yara sukari. Nan suke so su ajiye ku. In kuka zama haka shikenan kun koma yaran su, ku malaman.
domin su suke ciyar da ku, su suke baku na abinci, su suke baku in kuna da motoci su ne suke baku motar hawa. Saboda haka abin da zai faru shine sai ku koma yaransu. To amma yanzu suna bakin ciki, wasu ofisoshin na gwamnati su ɗin ba su isa su shiga ba, sai kun musu iso, sai da ku. In aka buga kogen siyasa a Najeriya, kowane ɗan takara duk girmansa tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila yana neman haɗin kanku ku malaman addini, ɗariƙa, izala da kowane ɓangare a arewacin Najeriya ba malamin da baya neman haɗin kan malaman addini, kamar yadda a kudancin Najeriya babu ɗan siyasan da baya neman haɗin kan fasto da kuma haka. To saboda haka shi sa yanzu aka bullo da hanya, yanzu bara a ci mutuncin ku, bara a zo a zubar muku da kima da mutunci. Waɗansu malaman a cikin ku suka fito suna taya su. To lallai albishirinku masu taya su ɗin nan, yanzu kun taya su, an karkatar da mutane daga kan 'yan uwanmu da aka je aka kashe, shine aikin da kuka taya su aka yi. Sannan kun taya su cin mutuncin junanku, sannan kuma na rantse da Allah a ƙarshe sai daraja addinin ku, sai daraja addinin mu ta faɗi ƙasa warwas. Dan wannan shine iya ƙarshen abun kunya. Kuma 'yan arewa, mutanen mu na arewa, in dai da wannan in dai da haka ne gyaran arewa zai zo. In dai da haka ne gyaran arewa zai zo, to ranar da za a gyara arewa babu shi. Na rantse da Allah babu al'ummar da ba wai a Najeriya ba, a duniya kaf ba al'ummar da za a yi wa mutanen ta irin kisan da aka yi wa mutanen mu dinnan. Ƙasa da kwana 7 ta koma tana magana kan miliyan 100. Kuma abin da zai baka mamaki, waɗanda suke wannan maganan fa, waɗanda duk suka zo suke ta tace baki kan miliyan 100 nan da ake cewa wai an bayar aje a gina ajujuwa, wai ba a gina ba. Wallahi idan a cikinsu akwai uban wanda aka rataya wa taya a Edo, wannan miliyan 100 ko tasa ce ba zai magananta ba. In akwai uwarsa, wannan miliyan 100 da aka ce an ba wa su malam Balalau ko magananta mutum ba zai yi ba. Amma wannan shi ke nuna maka tsantsan rashin kishinmu da 'yan uwanmu, tsantsan rashin kishinmu. Wani gani yake in muna magana wai abin da mu muke so a kare su malam Balalau, kar a zo a ci musu mutunci saboda kun raina mana wayo. A cikin ku akwai waɗanda akan ƙarya suke kare 'yan siyasansu, akan ƙarya suke fita su kare iyayen gidansu 'yan siyasa. Sun san ƙarya iyayen gidansu suke, amma suna fita suna kare su. Za su fita su kare iyayen gidansu ba 'yan siyasa kawai ba. Waɗansu ma masu kuɗi, normal masu kuɗi suke karewa, waɗanda suke ba su 5,000 10,000 a kasuwa. Su suke fitowa social media kada ana ta kare su. Amma mu ba mu da 'yanci a rataya wa waɗansu daga cikin malamanmu ko na ɗariƙa ko na izala, a rataya musu, ana so a yi musu ƙazafi. Ba mu da 'yancin da za mu fita mu kare su. In mun kare su, wai yanzu wai rashin gaskiya ne muke karewa. Tunda yanzu abin da yake akwai shi ne, duk maganar da inda ta fito daga bakin wancan ɗan iskan ɗan bellon nan, in dai magana ta fito daga bakinsa, to ma yin ɗiku anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, annabi ne ya faɗe ta kawai. Da ka ce baka yadda da maganar ba, to kai kayi ridda. Saboda maguzanci irin na al'umma yanzu, da irin halin da suka koma kenan. To wallahi tunda kai ko ba a addinance ba, a ɗau addini ɗin a ajiye gefe kamar yadda kuka faɗa. Yanzu a misali, in a kotu ne kotu irin ta Najeriya ta constitution, yanzu kawai dan Bello in yazo ya kawo takarda kurin ya ce wa alƙali, kawai wani yayi almundahana, kawai sai alƙali ya ce to a tura ka gidan yari. Kawai a kotu ma haka ake, kotun constitution haka ake yi. To in dai kotun constitution ba haka ake yi ba, ya za a yi shari'ar musulunci kuma ai haka? Kawai duk wanda ya faɗi magana ka takarda kurin haka ne,